Donald Trump ya fasa kai hari ƙasan Iran bayan magoya bayan shi da kuma na kusa da shi sun ba shi shawara kar ya kai hari. Ya ɗaga za a yi tattaunawa tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amurka ranar Friday a birnin Geneva na ƙasan Switzerland a ofishin jakadancin ƙasan Oman ranar Friday. So gidan rediyo na CBS sun yi mitin da foreign minister na ƙasan Iran Abbas Arachi inda suka ce sanatoci guda 52 'yan majalisu Republican guda 177 sun ce dole ne ƙasan Iran ta yadda ta yi diluting ɗin nuclear enrichment nata sannan kuma ta yi dismantle nashi. Idan ba haka ba suna kira wa Donald Trump cewa dole sai ya amfani da ƙarfin soja a ƙasansu. Idan ba su yadda sun narkar da nuclear enrichment nasu ya koma 0% ba ko kuma su rusa shi ko kuma su ɗauko uranium ɗin, to lalle za su ba wa Donald Trump dama ya kai musu hari. Ku saurari wannan. You continue to say that your nuclear program is peaceful, and you know there are a lot of skeptics around the world, including in the United States Congress. There's pressure on President Trump from within his own party. There were 52 Republican senators, 177 House Republicans who have called on President Trump to demand zero enrichment and full dismantlement of your nuclear program. Why should President Trump consider allowing Iran to have even the smallest bit of enrichment? Well, first of all, enrichment is our right. We are a member of NPT and we have every right to enjoy a peaceful nuclear energy, including enrichment. How we use this right is something, related to us only. The enrichment is a sensitive part of our negotiation. The American team know about, they knows our position, we knows their position, and we have already exchanged our concerns. And I think a solution is achievable, but I'm not going to negotiate through media. No, I understand, but we have seen very public statements from the president that he said no enrichment, and that's a red line. But when you say it's your right, okay, but you could get enriched uranium and buy it from someplace else. You know this. You've done this. Is demanding the right to enrich on Iranian soil really worth the risk right now? You're facing the potential destruction of your country and the regime based on the kind of military buildup we're looking at. Well, I think as a sovereign country, we have every right to decide for ourselves, by ourselves. We have developed this technology by ourselves, by our scientists, and it's very dear to us because we have paid a lot. We have paid a huge expense for that. We have been on the sanctions for at least 20 years, and we have lost our scientists, and we have had a war because of that. So that is now a matter of dignity and pride for Iranians, and we are not going to give it up. There is no legal reason to do that. While everything is peaceful, while everything is safeguarded by the agency, while we had an agreement in the past when we remained fully committed to that, and it was the U.S. who just withdrew with no justification. Yeah. So we are a committed member of NPT. We want to use our right. We want to have our right and to exercise. To 'yar jaridan take gaya wa Abbas Arachi ya ce akwai pressure wa Donald Trump. 'Yan majalisu sun sa pressure wa Donald Trump akan cewa 'yan majalisun Republic Senators guda 52, 'yan majalisun Reps na Republic guda 177 sun ce sun ba da pressure wa Donald Trump. Dole ne ƙasar Iran ta yi dismantle ɗin nuclear enrichment. Dismantle shine ta rusa shi, ta narkar da shi, ya zama na cewa ka rusa abu ya zama bai da amfani. Diluting kan narkar da abu, cewa dole sai sun narkar da shi, in ba haka ba to lalle su kuma akwai military action da za a yi a kan ƙasansu. Inda take gaya masa cewa dole fa ƙasan Iran ta yadda. Har yake gaya mata cewa fa ba za mu tattauna da ke, kina min tambaya ina miki tambaya, ba za mu tattauna ba. To amma abin da nake so gaya miki cewa we have every right to own enrichment. Yace muna da dama mu mallaki enrichment, sannan kuma yace wannan daman mu ne, sannan muna ƙungiyar non-treaty prolifications kuma muna bin dokokinsu
kuma wannan right ɗinmu ne, wannan damanmu ne mu yi, ya ce saboda me mun yi shahada, wato yana nufin cewa mun yi ɗauki duk abin da zai faru saboda an sa mana takunkumi kusan shekara 20 akan wannan. Mun yi losing, an kashe mana scientist na ƙasanmu akan wannan. Ya ce wa'yannan mutanen da suka yi enrichment, nuclear enrichment, that is uranium enrichment zuwa 60%, ya ce scientist na ƙasanmu ne suka yi wannan aikin, ba wani ya zo ya taimake mu ba, mu muka yi wannan aikin kuma mu ne za mu biyarin abin da zai biyo baya. Don haka ba gudu ba ja da baya, muna da right na mallakan wannan kamar yadda kowane ƙasa su ma suke da right. Ya ce muna ƙungiyar non-proliferation treaty, so don haka wannan damanmu ne, ya ce wannan damanmu ne, don haka ya ce in kuka iya tunawa a baya mun yi agreement amma ƙasan America sun rusa agreement ɗin. Lokacin 2008 sun yi agreement da Obama 2008 in the Joint Comprehensive Plan of Action, inda ƙasan Iran ta yadda ta yi diluting ɗin nuclear enrichment nata shekara 10, suka yi signing da Obama da kuma shugaban ƙasan Iran. Aka zauna shekara 10 ba su da nuclear enrichment, suka ce yanzu they have every right to own it. So don haka ba wani abin da zai ba su tsoro, kuma sun shirya duk abin da har ma ta mishi barazanan cewa ba ka ganin cewa ƙasan America sun turo kayayyakin faɗa zuwa yankinku. Ya ce su ma yadda ƙasan America suka turo wannan makamin, su ma they have every right to defend their country. So ba sa tsoro, kuma duk abin da ya zo, in faɗa ya zo za su karɓe shi da hannu biyu ba tare da sun ji shakka sun ji tsoro ba. Kamar yadda na gaya muku cewa shi Donald Trump ya ce wa ƙasan Iran dole ƙasan Iran a zauna da ita. Ƙasan Iran kuma ta nemi proposal, me suke buƙata, ta rubuto musu a rubuce proposal su gani me ƙasan America suke buƙata su gani. Kamar yadda na gaya muku su ƙasan America abubuwan da suke buƙata yana da yawa. Na farko shine suna buƙatan bayani akan kashe masu zanga-zanga nan da aka yi, na farko. Na biyu kuma suna buƙatan cewa ƙasan Iran ta daina ƙera makamin ballistic ICBM, that is ballistic missile na intercontinental ballistic missile, wanda yake da dogon zango 10,000 km, zai iya zuwa American mainland. Na biyu kenan. Na uku proxy groups irin su Hezbollah, Houthis, akan su daina taimakon su da kuɗi da makami, shine abin da ƙasan America. Sannan kuma suna so zero enrichment na uranium ɗinsu ya zama na cewa from 60% wanda suke ƙoƙarin reaching 90% su mallaki makamashin. Masana ma sun ce nan da sati 2 ƙasan Iran za ta iya ƙera atomic bomb, za ta iya mallakan atomic bomb, saboda me sun je percentage da za su iya ƙera atomic bomb. Wani sun ce delay da ƙasan Iran take wurin meeting, wurin daidaito a yi daidaita a meeting ɗin nan, tana ƙoƙarin mallakan makamashin nuclear ne, kuma nan da satuttuka za ta mallaki makamashin nuclear kamar yadda masana suka ce, saboda Iran sun je 60%, kaɗan ya rage musu je 90%. In sun je 90% sun mallaki makamashin nuclear. So ya kuke ganin meeting zai kasance tsakanin ƙasan America da Iran ranar Friday? Kuna ga za a daidaita ko kuma ba za a daidaita ba, kamar meeting da aka yi a baya ba a daidaita ba? Ku same shi a comment section, ku yi following ɗina, ku yi subscribing.